kada ku ce muna ta maganar duniya wallahi wallahi shine hanyar lahira shine hanyar lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda suka sami aljanna kyauta cikin sauki to da ɗayan abu biyu ne ko dai sadaukar da rayuwarsu don daukakan addini ko kuma bayar da abin aljuhunsu don daukakan in kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya tafi aljanna ba wai dan yawan abin da yake da shi a dan zuciyar karfin zuciyar ya bayar da duk abin da yake da shi